Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fati Muhammad Amjad, jarumar masana'antar Kannywood, jaruma a cikin gawurtaccen shirin ku mai suna Wayyo Aurena. Ina so ku bi mu a wannan tashar tamu mai suna Matar Aure TV. Muna nan muna ƙoƙarin ko in ce mun ma shirya muku wani gawurtaccen series film mai dogon zango, mai sarƙaƙiya, mai abubuwa na ban mamaki da ban al'ajabin a cikinsa. Mace ɗaya ce za ta auri maza biyar, duka kuma ba wanda ya sake ta. Na ɗaya bai sake ba, balantana na biyu ya aura. Na biyu bai sake, balantana na uku ya aura. Na uku bai sake ba, balantana na huɗu ya aura. To, muna nan insha Allah muna ƙoƙarin za mu fara ɗaura muku shi, amma insha Allah muna ƙoƙarin za mu haska muku shi a silima a cikin wannan watan. To, masoyan wannan tashar, ina wa kowa da kowa kwaɗayin zuwa ya ga yanda fim ɗin nan zai ƙarshe. Za mu fara haska muku shi a tashar mu bayan mun gama haska a silima. Kar ku manta, za mu dinga kawo muku abubuwan ban dariya, ban haushi, ban tausayi da ban al'ajabi, har harkokin dambe duka muna kawo muku. Kar ku manta da sunan tashar mu, Matar Aure TV. Matar Aure TV. Matar Aure TV. Ina wa kowa fatan alheri. Ina muku kwaɗayin zuwa ku ga yadda fim ɗin nan zai kaya a silima. Ina wa kowa da kowa fata. Ina so ku dinga mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaura abun ya iso gare ku. Kar ku manta da sunan tashar Matar Aure TV. Matar Aure TV. Matar Aure TV. Ina wa kowa da kowa fatan alheri.